A Zubudi, Ya ne? ya garin? Lafiya lo wallahi. Lafiya kuwa na kaga kamar cikin tension. Wallahi akwai innan mace aka sace. Kai, Je aka zo da ita. Baka. anya ba MG bane ya sata maka akuya? MG ko? Ka san duk anguwan da babu barawan awaki da sata kaji irin yaran nan. Ya san lunguna da kake gani. Yanzu kana ji? Bar mu hada wani target. Ya za Zan kira shi in ce ina son akuya. Ka gane? Wataƙila iya samun sauki. gaskiya. Wataƙila ya gama mun sa'a. Kira shi. Okay, to shikenan. Mara uba, Kira shi. sun wallah kira. Hello, Hello MG. Karmol ya garin? Kana ina ne? Wallahi ina wani kango nan gaya maka ya aka yi ni. Allah ina son bakar akuya ne. Akuya? Wallahi. Za ka siya? Wallahi. Akwai to a wallahi kaman kafan je ne wani sabon kamu nan gurin ga ta nan wata cikin kangon nan Allah. A haba. Wallahi ga ta nan ma kango. Wace kala ce? Wata Alquran wata bakatin kiya na samun ga maka jiya. Kuma wallahi kaman ka